Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na daga bakin malamai. A cikin shirinmu na yau za mu ji cewar yaushe ne ya halatta a saka zobe, kuma wani iri ya kamata a saka, kuma a wani ɗan yatsa ne ya kamata musulmi ya rinka saka zobe ɗin. Cikin shirinmu na yau za mu kasance tare da Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ta inda zai bayyana mana yanda wayannan tambayoyi da ma waɗansunsu insha Allah. Ku kasance da mu. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yau ina so in yi mana magana akan zobe a matsayin faɗakarwa. Kamar yadda muka sani, rayuwar musulmi gaba ɗaya ya kamata hatta kwalliyarsa da fitowarsa ya zamanto yana kamanta addini a cikinta, kuma babu abin da addini ya bari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da Allah subhanahu wataala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun aw takra uswatun hasana. Akwai abin koyi mai kyau a tattare da rayuwarsa, to ya saka zobe sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kamar yadda mutane suka san, zobe shine abin ado da ake sawa a hannu, kuma an saka zobe a lokacinsa. Don haka malamai ma suka yanke cewa sanya zobe sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sawa'un mutum ya mallake shi ya sa sannan ya daina sawa, ko kuma ya mallake shi ya ci gaba da sa shi a koyaushe, ko kuma ya ara ya sa, ko ya haya ya sa ma domin ya ɗabbaka sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma dai kamala shine mutum ya mallake shi ya zama kuma koyaushe yana sanya shi. Annabi sallallahu alaihi sallama zoben da ya dimanci sawa shine zobe na azurfa. Ya taɓa sanya zobe na zinariya, amma wata rana kamar da ke cikin hadisi Abdullahi dan Umar, ya hau minbari ya sa aka yi masa zoben zinariyar, sannan ya cire shi ya wurgar da shi, ya ce ba zai ƙarasa shi ba, wanda wannan ya nuna kenan lokacin an haramta wa maza sanya zinariya. Kuma daga nan ya zama hukunci akan cewa bai halatta namiji musulmi ya sanya zobe na zinariya ba, amma mata kamar yadda wato bayani yake nuna, wasu babu laifi za su iya sawa, saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zinariya haramun ce a bisa mazajen wannan al'umma. Ya zo a cikin hadisin Anas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya zoben wannan dan yatsan nasa khinsar karami, sannan sai ya nuna hannun hagu. Da wannan ne ma malamai kamar imamu na Abu Hanifa da Maliku da imamu Ahmad suka tafi akan cewa sanya shi a hannun hagu shi yafi alkhairi, kuma suka kafa hujja da wayansu dalilai. Amma kuma duk da haka malamai sun nuna cewa za a iya sanya zoben a hannun dama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Anas din dai a cikin Sahih Muslim, kuma ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Ja'far, Allah ya kare da a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka zoben a hannun dama. Amma haramci karar ya zo da ya haramta wa namiji sanya zobe a wannan dan yatsan alwusta, da kuma wannan wanda yake bin babban dan yatsa manuni, da wanda yake na kusa da shi, amma ga maza kawai. Mata kuma ya halatta su saka zobe a ko ina a hannunsu, amma kuma sai a guji abin da zai iya zama shubha, kamar idan ya zanto wata al'umma ce wacce take ba mai gaskiya ba, wasu mutane masu yin wani sabo da suka shahara da sanya zobe ko sarƙa a wani wajen da ake iya zargi, to abin da ya kamata shine a